أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau yan uwa masu albarka fatan alkhairi, ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke ya ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in nafsan. Yawa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. A satin da ya gabata yan uwa masu albarka, mun yi bayani akan abin da ya shafi wato tsawon lokacin da wato maza za su ɗauka suna shan magani don gani da illolin da istimna'i ya haddasa musu don samu cikakkiyar lafiya. A wannan mako mai albarka, kamar yadda muka albarkanta muku, insha Allah za mu magana akan tsawon lokacin da su kuma mata 'yan mata za su ɗauka suna amfani da magani kafin wato su yi aure bi'izillahi ta'ala. Na'am. Wato muddatu shifa'i min adati sirriya lil banat, wato tsawon lokacin da 'yan mata za su ɗauka suna shan magani kafin su yi aure, a yadda wasu likitoci suke ganin cewa ya kamata suna shan magani sannan kuma kafin su yi aure da wata uku su daina. Amma wannan magana tana ɗan rauni kaɗan, duba da wannan abu yana da illoli da yawa. Ba za a ce wai mace za ta wannan aikata wannan istimna'in ba har sai lokacin aure yayi da wata uku ta daina. Kun ga wannan akwai haɗari, in kuma Allah bai kawo mata miji da wuri ba ta ci gaba da yi, haka akwai matsala. Na'am. La shakka anna lil adati sirriya adrarun jismiyya, babu makawa ba ku kwanto, tabbas wato adatu sirriya wato masturbation yana da wasu cutuka da yake haddasa wa jiki masu haɗarin gaske ga 'ya'ya mata. Gaira anna ashaddu khataran, a tare da cewa ita wannan cutar da yake haddasa wa 'ya'ya mata wato mafi haɗari ce, mafi tsananin haɗari, inda masu ta yayin da mutum wato mace ta ci gaba da aikata wannan istimna'in min qibalil banat, wato ta ɓangaren mata. Wannan abun da illolin da yake iya haddasa 'ya'ya mata, da tasabbaba habil ittihabatul mubaliya, yana haddasa mata matsaloli masu tarin yawa a tattare da wato farjinta. Kamar yaya? Yana haddasa mata buɗewar gaba. Duk abin da za ta sa ko za ta sha, gaban na yana nan buɗe. Kun ga mace ta yi aure ta tafi da buɗaɗɗen gaba, Allah ya kiyaye, dole za a samu matsala. Musamman ana ganin ta mutuniyar kirki, shi ma yana ganin cewa mutumin kirki ne, bai taɓa kula wata ba, yau a ce gashi ya samu mace a haka akwai matsala. Allah ya kiyaye. Na'am. Wal istimrari bil bashara, kuma cutukan za su ci gaba wato a fatata. Wa qad'u ghisha'il bukhar fadlan min an taghayyir bi shakl a'dha'i tanasiliya, wato tas ɗinta, wato abin da ya shafi ni'imarta da kuma jin daɗin da namiji da yake yi wa jiki a jikin mace duk zai tafi dangane da wannan wato matsala ta istimna'i. Min shiddati wa tikrari, da kuma yawan ci gaba da wannan ciwon, bi ma'ana ciwon zai yi tsanani a jikinta. Wani lokacin za ga ya kumbura ta, wani lokacin za ga ya ramar da duk abin za ta ganta a bushe, kun fata ta kullun wato a bushe. Kun san mata su ne za a gansu suna yawan shafa wancan a fatar su, ba wai sai lalle canza halittar Allah ba wato bleaching, amma duk da haka in dai mutum na aikata wannan abin za a sami fatar ta duk man da take sa masa gaskiya ba zai yi wani tasiri ba, inda marasa ta yayin dai ta ci gaba da aikata wannan istimna'i. Liza yambagi, da haka shi likitan sai yake ganin cewa ya kamata jannabul qiyam biha min al asasi, tun farko ma mace ta haƙura da aikata wannan istimna'i, ta yi ƙoƙari ta yi addu'a Allah ba ta miji na gari, ta yi aure, in kallace ta rage. Ina fata an gane. Sannan kuma
ta rika sanin me za ta ci wanda ba zai iya motsa mata wannan sha'awa. Sannan kuma ga azumi nan na annabi Dawud, ta yi ta huta gobe, ko kuma ta yi abin da ya shafi wato azumin litinin da alhamis kamar yadda muka ba da shawarwari a baya. Kama yajibu tawaqqufu an marsatu, kamar yadda ya zama wajibi ta tsaida, ta daina, ta haƙura da aikata wannan wato wannan istimna'in limarsatu laha qabla zawaji, wato ta daina wannan aikata istimna'i kafin ta yi aure bi qarabati salasa ashhuri, wato in ya rage kamar saura wata uku ta yi aure to ta haƙura da wannan abun. Dalilin shi wannan likitan anan cewa rija'un uratul jism li dabi'atihi qal imkan, bi ma'ana ƙauna wato jikinta ya dawo kamar yadda yake a baya, wanda kuma in dai za ta tsaya ta daina kuma ta dawo tana shan magani tana ta istighfar, insha Allah jikinta zai dawo kamar yadda yake, don babu cutar da ba ta da magani. Yawwa masu albarka, na mu kawo ƙarshen wannan wato maudu'i mai albarka akan abin da ya shafi tsawon lokacin da 'yan mata za su ɗauka wato na daina aikata istimna'i kafin aure da wata uku, wanda dai wannan magana gaskiya tana ɗan rauni kaɗan, don ba idan aka faɗi haka to kaga an buɗe ƙofa 'yan mata su ci gaba da aikata wannan istimna'i idan lokacin aure ya yi su daina. Illa dai kawai mu dai jan hankalin zamu yi a nan gun, duk abin da zai motsa miki sha'awa gaskiya ki baya da shi, ki abu da shi gabaki ɗaya. Abin da kuma ya shafi wato cima, kamar cima a san me za a rika ci, saboda yawan cima a ci wancan dole sha'awa za ta motsa a tattare da namiji kuma mace. Kallace a san me za a kalla, ina fata an gane. Wannan shi ne dai a takaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, yan uwa masu albarka, Allah ya ba su lafiya. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in nasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.